Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Hibzullahi Shehu Dogara, wanda ni ne mai gabatarwa a wannan zaure na Wizclaff Talk Show. Kamar yadda muka saba gabatar muku da baƙi kala-kala daban-daban a kowane ɓangare kuma daga wurare daban-daban. Yau mun amshi bakuncin matashin ɗan siyasa Abubakar Sodangi. Ku biyo mu domin ku ji da me yake tafe. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke gani, kuke sauraro, yau muna tare da Sodangi, wanda yake ɗan gwagwarmaya ne, ɗan siyasa ne, kuma ma'aikacin lafiya. Sodangi, barka da zuwa. Barka ka dai. Da fatan an zo lafiya. Lafiya, alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. A taƙaice, idan aka ce wane ne Sodangi, me za ka ci? To, Sodangi dai suna ne na masarauta. Ni basarake ne, kuma ɗan siyasa, kuma ma'aikacin lafiya. Ni asalin mutumin Ƙaya ne. Wannan Sodangi sarauta ce. Ni ne Sodangin Ƙaya. Amma sunana na ainihi wanda ka faɗa, Abubakar Dalhatu Abbas Ƙaya. Masha Allah. Dan na fahimce ka gaji sarauta. Ta ko'ina. Masha Allah. Haka ake so. Insha Allah. Kana taɓa siyasa. Na'am. Sannan kuma kai ma'aikacin lafiya ne. Haka yake. A wani ɓangare ka fi ƙarfi? Ɓangaren da na fi ƙarfi. A ni yanzu, ta ni ɓangare na zai iya ce maka ɓangaren lafiya. Amma al'umma a siyasa suka sani. Da zan iya ce maka kaso 85 cikin 100 na al'ummar suka sani sun sani ne a fage na siyasa. Gaskiya ne. Masha Allah. Bayan haka, menene alakar ka da Honorable Umar Awwal Bijimi, wanda yake a yanzu shine dan majalisa na Giwa ta Yamma? Menene alakar ka da shi? Alhamdulillah. Honorable Umar Awwal Bijimi, dan majalisa mai wakiltar Giwa ta Yamma. Ba zan ce maka mai gidana bane ko ogana. Aboki ne gwagwarmaya. Kuma tsakanin da shi akwai abokantaka, akwai kuma alaƙa private wanda ba zan faɗi ta ba. Gaskiya ne. Ba zan iya faɗin ta ba. Amma dai idan mun fahimta da ni da masu kallo gaba ɗaya, akwai alaƙa dai mai ƙarfi tsakaninka da shi. Akwai alaƙa mai ƙarfi sosai, wanda ta kai matsayin da idan zai magana cikin mutane ko zai aiwatar da wani abu, idan aka ambaci sunana zai ce a'a ku bar shi. Wannan kayana ne. Jama'a da dama suka tambaye ni me yake nufi wannan kayana ne, sai ce wannan tsakanin mu ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Menene gaskiyar zancen da ke yawo akan shi Honorable dan majalisa mai wakiltar Giwa ta Yamma kan cewar ya sayi tikiti domin zarcewa akan wannan kujera da yake kai? Menene gaskiya? Wannan gaskiya ne. Dan majalisa ya sai fom ɗin shi na tsayawa takara a zango na 2 domin ci gaba da mulki a Giwa ta Yamma. Wannan magana gaskiya ce. Gaskiya ne. To amma yaya abinda al'ummar yankin suke kallo, ko kuma yaya fahimtar su? Duba da yankin Giwa ta Yamma za a iya cewa ɓangare ne wanda shi ma akwai ƙarancin tsaro, akwai ƙarancin zaman lafiya. Shin al'ummar yankin nan sun yi na'am da shi a karo na 2 kenan, ko a'a tun a yanzu sun fara bayyana matsayarsu akan shi? To ka san hidima ta mutane da kuma shugabanci. Kamar yadda kai magana ka ta farko akan maganar tsaro. Alhamdulillahi, matsalar tsaro ba wai Giwa ta Yamma kadai ta fuskanta ba. Za mu iya cewa yankin arewa gaba ɗaya, musamman arewa maso yamma, rashin tsaro ya shiga ko ina sassa na ƙasar nan, ba ma Giwa ta Yamma ba. Abin ya zama mana kamar za mu ce jarabawa ce ko ibtila'i ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda babu wani mahaluki da yake tunanin hakan za ta faru a ƙasar nan. Game da maganar da kai, shin jama'a sun gamsu da shi mai gida Honorable Umar Awwal Bijimi? Za su sake zaben shi a karo na 2? Ƙwarai ma kuwa.
Kana faɗin haka da ƙwarin gwiwa. Ƙwarai ma kuwa. Duba da al'ummar wannan lokacin wannan zamanin Suna cikin wani irin yanayi wanda ko ban faɗi maka ba kai ka san ina suka dosa. Amma kana magana da ƙarfin gwiwa. Menene abin da kuka taka? Na farko mun taki abubuwa guda 2 zuwa 3. Na farko shine mun sani, al'umma sun sani, a dama da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mai girma ɗan majalisa. Ya yi amfani da ita wurin kyautata ma mutane sosai. Sannan abin da nake so ka fahimta, a kujerar siyasa muna da shugaban ƙasa, muna da gwamna, muna da ciyaman, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisu. To abin da nake so ka sani cewa da kuma da su mutane su sani, kowanne akwai fa aikin shi. Akwai aikin shi. Kowanne akwai aikin shi. Ɗan majalisa bai da soja, ɗan majalisa bai da ɗan sanda. Shin shi fa ake ɗan majalisa kai koke ne a zauren majalisa har sai majalisa ta yi approving, ta amince da ƙudurin shi sunan ta kawo. Kuma kowa ya sani Umar Awal Bijimi ya yi kuka a zauren majalisa ya kai so 12, wanda ni shaida ne a gaba na tare da shi. Ya yi kira duk inda baka tunani akan tsaron nan, akan halin da muke ciki, ya zub da hawayen shi, wanda kuka zai kai har sai gwamna ya amince, majalisa ta yi approving, sannan a kawo mashi ɗauki. Alhamdulillahi, duk sanda ya kai wannan kuka kuma gwamna Malam Uba Sani ya yi abin da ya kamata ya yi a Giwa ta Yamma. Ana ma kai, sai dai Bahaushe na kan cewa in dambe yawa baya jin mai. To duba ga yanayin da ake ciki, za mu iya cewa Umar Awal Bijimi duk wani koke da ya kamata a kai a ɓangaren security, wanda Umar Awal Bijimi ya kai shi. Gaskiya ne. Kuma ya yi tasiri daidai gwargwado a Giwa ta Yamma. Babu abin da za mu ce ne muke san barka. Gaskiya ne. Idan na fahimce ka, kana son ka ce shi ɗan majalisa mai wakiltar Giwa ta Yamma. Ba alhakin shi bane ya samar da tsaro, ko a'a saboda shi baya da iko da soji ko ɗan sanda. Wannan haka yake nuni da cewar yana kai zantuka sama na abubuwan da ke faruwa a yankin shi. Kana so ka ce ya yi iyakar ƙoƙarin shi a nan ɓangare. Ya yi yana kuma kan yi. Ya yi yana kan yi. Kuma alhamdulillahi koken da yake kaiwa da girma gwamna yana duba shi. Yana duba koken. Abin nufi a yanzu a yankin Giwa ta Yamma. Zaman lafiya ya fara samuwa kenan? Duba ga lokacin da muka baro baya, za mu iya cewa alhamdulillahi zaman lafiya ya fara samuwa sosai. Ya fara samuwa. Gaskiya ne. Ya fara samuwa. Masha Allah. Kaga yanzu za mu iya ce maka mun kawo lokacin da an riga an kaɗa gangar zaɓe. Ba ma gangar siyasa ba. Gaskiya ne. Wanda kuma kaga a yanzu a yankin Giwa ta Yamma. 'Yan takarkaru da yawa. Sun bayyana. Domin neman wannan kujera. Da shi honorable naku yake kai a yanzu. Shin hakan ba zai zama muku barazana ba, ko kuma ku ba ku razana da ganin yadda mutane da yawa suke harin wannan mukami ba? Ai ban ga abin razana ba a nan wurin. Domin Bahaushe ta magana, ciki da gaskiya kafa ta huda shi. Ai abin a bayyane yake. Idan fa na fahimce ka, kai kamar kana fara ki kar in kira hakan cika baki. Babu cika baki. Ku to yanzu misali ba cika baki bane. Ya kake faɗin wannan maganan da confidence? Kana faɗi da ƙarfin gwiwa 100%. Duba da kai ka riga ka san yadda al'ummar mu a wannan gabar suke. Kuma kai ka kasa bayyana mana me wai abin da kuka taka. Akwai wasu ayyuka da kuke ganin kun yi a yankin nan wanda kuke da tabbacin cewar zai rike ku, wanda ko da ba ku fito kun nuna kanku ba za a sake zaben ku a karo na biyu? Alhamdulillahi ka zo wurin. Ai da kai magana aiki, muke da abin faɗa, kuma za mu faɗa wanda mun yi an gani. Da ka ɗauko magana aiki, ai magana aiki ne. Zan iya ce maka a tarihin Giwa ta Yamma, ba a yi ɗan majalisa mai tsare-tsare ya san ci gaban al'umma irin honorable Umar Awal Bijimi ba. Domin shi
ɗan siyasa ne wanda shi gina al'umma shine aikin shi. Kamar yadda na gaya maka cikin aikin shi kai koke a zo a yi. Yanzu misali kaɗan daga cikin aiki na gine-gine zan ɗauko maka. Akwai makaranta a cikin garin Biye Fahawa Ward wanda mai girma ɗan majalisar nan shi ya tattaki, shi ya iso, shi ya jagoranci wurin nemo ta daga wurin gwamna an zo an gina ta. Akwai gyaran makaranta da aka yi a Kaɗage Ward, sannan akwai gyaran asibiti wanda shi ɗan majalisar ne shi ne ya roƙo aka zo aka yi. Idan mun zo magana aiki ya samu matasa aƙalla guda 6 zuwa 7 aikin soja, wanda a yanzu dukkan matasan nan suna can gidan soja nake baka labari a yanzu sojoji ne. Akwai 'yan sanda saboda mutum 12 wanda shi ne samun musu aikin soja. Idan muka da ɓangaren lafiya Honorable Umar Abijini kaf jihar Kaduna, amma mai rankata kaf jihar Kaduna 'yan majalisu da suke a yanzu babu ɗan majalisa ke da yawan candidate na ma'aikatan lafiya kamar shi. Domin yanzu haka a primary health care na asibitoci ƙanana da muke da su na matakin jiha yana da ɗalibai wasu gama karatu wanda shi ya nema masa aiki sama da mutum 26. A yanzu haka akwai takardun wasu wanda muka ansa, kai ni mai magana mu a yanzu haka akwai takardun ƙanina da na bada wanda yanzu haka suna cin an tura muna jira fitan ofa ɗinsu. A matakin federal kuma nan ABU Teaching Hospital Shika da ke Zaria a yanzu haka muna da ma'aikata wanda shi ne sama masa aiki. Ka gane? To matsalar abin da ke faruwa ita ce mutanenmu sun saba da mulkin PDP a baya. Lokacin PDP sun saba su da wurin shugaba ya ɗauki kuɗi ya basu. Ya ji an bashi constituency allowance miliyan 30 miliyan 40 sai ku zo ya ɗauki miliyan 3 ya baku, ya sai gobe ya baku, ku je ku kashe. Ka gane? Sun saba saboda an riga an kashe rayuwar tasu da haka. Umar Abijini da ya zo sai ga ba wannan bane abin da ya kamata yi. Me ya kamata yi? Ya gina mutane. Ka gane? Ba shi wata magana da mutum ya koya ma cin kifi gara kai koya ma kama kifi. To shi da ya zo sai ya ce to ai abin da ya kamata a yi ba zo in ta kai kifi gidajen mutane a gyautar ma ba. Ba na an koya ma al'ummar giwa tema kamun kifi. Yadda ake kamun kifin. Kamun kifi. Yanzu nake ga maka yanzu. Ka gane? Yau na zo ɗauki 50,000 na baka. Ka je ka kashe ta, yau gobe ka kashe. Sai na ɗauki yanzu misali zan baka. Cikin wanda aka ɗauka aka kai su aiki nan Teaching Hospital Shika. Yanzu mai ƙaramin salari, ƙaramin salarin shi 140,000. Duk kwana 25-30 samu wannan albashin. Shekara nawa zai? Shekara 35 yana asan wannan kuɗi. Kafin ya gama aiki, salari sai ka 300 da wani abu. Gaskiya ne. Yau inda 50,000 muka bashi ya tafi je kashe fa. Lokaci guda zai yi. To ka san wani abu mamaki? Su masu cewa din nan ba mi ba su gani ba. Da za ka kamo mutum ɗaya ka tare shi a gaban ka. Ka ci Umar Bijin bai yi komai ba. Wallahi ba abin da zai iya ce maka. Idan na fahimta da ku ne kuke da abin faɗi. A'a. Muke da abin faɗa. Kuma wanda mu mafaɗa din ba mu za a je a gani a amma misali bari in kawo ka wani wuri guda ɗaya. Akwai zantuka fa da suke yawo ɗaya wasu a social media wasu a zahiri. Wanda aka tabbatar da akwai rashin lafiya wanda shi Honorable Umar Awwal Bijini yake fama da shi. Wanda jam'iyyun adawa suka alakanta haka da cewar rashin lafiyar nan fa ya faɗi ne duba da yadda ya ga 'yan takarkaru sun fito hajaran majaran suna neman wannan kujera tashi ta kowace hanya. Wannan razanarwan ita ta kada shi. Allah sarki. Wani tambaye ka kafin mu an je kan maganar shi lafiyar ka. A matsayinka da ɗan ƙasa da ɗan Najeriya. Misali ma an barka a jihar Kama jihar Kaduna. Da kai maganar 'yan adawa. Yanzu a jihar Kaduna akwai wasu 'yan adawa. Jam'iyyun nan da ka sani. PDP a Najeriya yanzu ba ta da uwa. ADC ba ta da uba. NNPP jam'iyyar masu ganda yanzu misali ita NNPP da kake gani ita kanta tsintacciyar mage ne. Kafin
ka bani wancan ba'asin magana da ke yawo a social media daga bakin jam'iyyun adawa. Akwai abu guda ɗaya da nake son in fito maka da shi, wataƙila kai ma akwai abin da zaka fito min da shi. Gaskiya ina sauraron ka. Batun ADC kan cewar ba ta da uba. To yanzu idan na fahimce ka, ku da kuke ƙarƙashin jam'iyya mai ci a yanzu, ADC duba da yadda ake ta hargowa ana fadawa cikinta, ƙarfi da ƙarfe ne ke haɗuwa. Har yanzu ba ku kalli ADC a matsayin barazana a wurin ku ba kenan? Barazanan mene? Wanda ADC yanzu jigajiganta ko jiya ɗaya ba tafi ta Obi? Kwankwasa ma ta ce ya tafi? Kana so ka ce wasu za su bi baya ne? ADC gaba ɗayanta ma na gaya maka, ita ba matar uba, ita ba ta san matsayinta ba. Yanzu haka maganar da ake ciki suna kotu ne. Dan Allah ya tambaye ka kai ma. Tambaye ni. Ka taba ganin mutum mai uba biyu? Ba zai yiwu ba. Ka taba gani? Ba zai yiwu ba. Kai da gani an ce kalmar wancan babannin shi guda biyu ne. Kai ka samu abun arziki a ciki. Gaskiya. To ka san yanzu ADC iyayenta guda biyu ne? Akwai Nafi'u Bala Gombe, akwai David Mark. Kai da gani ka san ashiri abun arziki. Idan na fahimce ka ba ubanni biyu ba ta rabu gida biyu. Kowa shi uba ke cewa kowa shi uba ke cewa shi uba ne ai. Ka gane? Wannan ya zo ce shi uba ne, wannan ma zo ce shi uba ne, shi ya haife ta. Kowa so yake ce shi ke da ita. To dan Allah mun je sama ne. Yanzu mu dawo jihar Kaduna. Yanzu a jihar Kaduna ba mu da 'yan adawa. Ba 'yan adawa a jihar Kaduna. Saboda mene? Ba su da bakin magana. Saboda mai girma gwamnati Obasani ya mutsake su, ya shafe su. Ta ko'ina aikin alkarin Obasani ya riga ya shiga. Gaskiya ne. Da girma dan majalisa wai a ce ya kwanta ciwo saboda adawa. Ai ba 'yan adawan suna ina. Kai yanzu a matsayin da ake ciki yanzu a jihar Kaduna ka ga wata mota ta wuce da ta jama'a ana saiwa da sai dan DDP ko dan ADC. Yanzu kai ka gani? Bari in kai ka. Idan na fahimce ka yadda aka yi wancan zaɓe tenuwa da ta gabata. Gwamnati mai ci a yanzu ta APC. Ta shiga gidanta salin alin. Kana son ka ce shi zai sake faruwa a wannan tenuwar? Kana da abin ban dariya. Haka ne mana. Dan Allah ya tambaye ka. Tambaye ni. Kai ma tambaye ka zan yi. Tambaye ni na jin ka. Yanzu a halin da ake ciki a yanzu. Halin da muke ciki a yanzu. A irin alkhairan da na faɗa maka da Honorable Umar Albijini wanda na ce ba labari nake baka ba. Zan iya ɗaukan ka ba mu gama firan nan. Gobe ɗauke ka in zagaya da kai duk abin da na gaya maka. In shiga asibitoci za ka ga tabbas. Dan Allah yanzu me wannan alkhairin kai sai an gaya maka cewa zai koma cikin yaƙi ko zai koma cikin sauƙi. To ai ka san misali duba da yadda talakan Najeriya yanzu. Za ka samu idan za ka samu mutum 10 a wuri ɗaya musamman a arewacin Najeriya bai wuce ka samu mutum 3 suke da ra'ayin APC ba a yanzu. Ba gaskiya bane. Bakwai. Ya maganan ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane. Ya maganan ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane. Wait bari in kai ka. Abin da ke damun ɗan arewa a yanzu akwai rashin tsaro. Yana damun ɗan arewa fiye da komai. Saboda idan tsadar rayuwa ne, ɗan arewa ya riga ya saba da wannan. Yana da rijista a wannan ɓangare. Gaskiya ne. Haka ne? Haka ne. To amma misali a ce yanzu bai da kwanciyar hankali a gidan shi ko bai da kwanciyar hankali a wurin da zai nemi abincin shi. Wanda kuma majority ɗan arewa yana alakanta haka da wannan gwamnati ko yana alakanta haka da wannan jam'iyya. To ba za mu kasan ita siyasa baka isa ka hana mutum ya faɗa abin da ke bakin shi. Ka san an ce ka ce shine adanta. Ka gane? Dan rashin tsaro ko wani abu kar mu manta a baya. Daga Zaria zuwa Kaduna cikin point a lokacin mulkin PDP cikin point zaka wuce. Nawa zaka wuce kafin ka shiga? Masallaci in zaka shiga sai an ma screening. Church in za ka shiga sai an ma screening. Gidan biki sai an yi screening. Saboda tsabar rashin zaman lafiya ba mu da ake tadawa. Sai dai ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya kawo mana canji a yanzu mun samu su ba mu mai. Sai kuma wannan ibtila'in da ya faɗo mana kuma wannan ibtila'i da ya faɗo mana za mu iya cewa jarfa ta daga ubangiji mu daina alakanta shi da gwamnati domin gwamnati na iyayenta. Ka gane? Gwamnati na iyayenta. Amma yanzu misali ban tare numfashinka ba.
ka ce duk ibtila'in da muke fuskanta a Najeriya musamman arewa na kar ma a alakanta wannan da gwamnati, kamar a alakanta haka da ubangiji ne ya saukar da wani abu wanda shi ya ga dama. Haka kake so ka ce? Ba haka nake so in ce ka alakanta shi da gwamnati kai tsaye ba. To. Ka gane? Domin shugabanci gaskiya ta ubangiji. Gaskiya ne. Su ma shugabannin Allah ya ba su iko da su wani abu. Gaskiya Ka gane? Gwamnati da rawar da taka domin wannan abu ya tsaya da yardar ubangiji. Gaskiya ne. Ka gane? Kuma alhamdulillah gwamnati na iyayenta. Tana iyayenta. Talakan Najeriya yana gani. Yana gani. To, Yanzu bari in dakatar da kai anan. Za mu dawo nan bangaren. Ko ma mun wancan magana. Honorable na Umar Awwal Bikini na yanzu haka yana kwance ba shi da lafiya. aka baka labari? A'a, kai ma kana da wannan labarin. Yanzu aka kira ka a waya aka gaya Kana da ma? wannan labarin. A'a, yanzu aka kira ka a waya aka gaya maka cewa na kwance bai da lafiya. Ya abu yanzu zamani Allah ya kawo mu na social media. Haka ne? Jam'iyyu daban-daban wanda ku za ku iya kiransu jam'iyyun adawa. Kila kuma ku alakanta hakan da wani abu wanda bai shafi gaskiya ba. Wani abu. Amma akwai gaskiya daga bakin wasu mutane sahihai makusantan honorable. An tabbatar da rashin lafiyar shi. Amma ni abin da nake so ka tabbatar min ka tabbatar wa masu kallon mu. Na'am. Jam'iyyun adawa sun yarfa haka. Na'am. A matsayin razanarwa ne ta kai honorable ƙasa. Duba da yadda 'yan takarkaru suka yi ca wajen neman wannan kujera da yake kai. Wannan magana taka ba gaskiya ba ce. Maganar rashin lafiya. Ni ma na gani a social media yadda ake kamba ba abin, amma mai girma dan majalisa Honorable Malam Umaru radiyallahu anhu. Malam Umaru ka gane? Yana cikin ƙoshin lafiya. Gaskiya ne. Yayi fama da ciwon haƙori ne. Na ɗan lokaci kaɗan. To ka san shugaba, kuma ka san a duniya idan kai sallah zan baka shawara kai ma in za ka yi addu'a. Ka nemi tsari na tsohuwar karuwa da sharrin tsohon ɗan PDP. Duk sun suka dubgatar da ɗin wannan maganan yana kwance guguwan 'yan takara ne ta. To honorable jiya yana gidan gwamnati ma. Shekarar jiya sai fam ɗin shi. Kuma duniya ta gani ya ɗaga abin shi ya siya. Idan dai na fahimce ka wancan zantuka da suke yawo ba gaskiya bane, maganar rashin lafiya lallai yayi fama da ciwo dan na kwana biyu, ciwon haƙori. Amma maganar cewar kila ya dan tsorata ne duba da yadda mazaji suka taso. Kaba kirara waka kar ta san kar. Allah kar ta san kar su shigo Allah wala kowa taho muna jira shi. Akwai kalamai da suke yawo a bakin al'umma musamman a yankin Giwa ta Yamma kan cewar su fa guri'arsu ba za su sake ba gwauro ba. To abin da ke yawo a kwakwalen mutane waɗanda kila ba su da zurfin sani akan shi honorable Umar Awwal, shin dama baya da aure ne? Ko ko menene abin da yasa ake jifan shi da waɗannan kalamai? Masha Allah. Da Allah ka yi haƙuri. Kafin tsunduma cikin maganar ka, zan dan baka wani tarihi kaɗan na minti ɗaya zuwa ɗaya da rabi. Ba mu miji. Ita kanta Najeriya a sanda za a ba Najeriya 'yanci saboda gudun rudani na addinai. Lokacin da kakanmu Prime Minister Sa Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna, Ubangiji Allah ya masa rahama. Amin. Allah ya masa rahama. Sannan suka je suka nemo mai 'yanci. Ya aka za a ba Najeriya 'yanci. Saboda gudun irin wannan bambance-bambance shigo da addinai a cikin ƙasar, ba a je masallaci ba za a ba ta 'yanci. Ba coci aka je ba. An zo an samu gindin bishiyar kwakwa ne. A nan aka ba Najeriya 'yanci. Kuma ka san wani abu, ba Bible aka aje ba, ko Qur'ani aka aje, ko cross ko carbi. Kendir aka aje, aka kunna mai wuta, aka hure, aka yi tafi. Gaskiya ne. An ba Najeriya 'yanci. Ka gane? To a cikin constitution ɗin Najeriya babu inda, ka gane? Babu inda aka ce wai sai mai mata
zai yi mulki. Ka gane? Sai mai mata ne zai yi mulki. A constitution na Najeriya babu wannan wurin. Magana da nake maka yanzu a doka ta ƙasa Umar Awal Bijimi har shugaban ƙasa zai iya yi. Doka ta ƙasa ta ba shi wannan damar. To amma misali kuma tsaya kai ka ban katsai ka ba. A magana aure ka ɗauko sai kai ka. To kai ne ka dawo. Magana aure da ka ɗauko ina ko addinin musulunci. Ai aure ba ya zama dole bane. Farilla mutum zai iya kiyaye kanshi. Ka gane? Mutum zai iya kiyaye kanshi. To Honorable Awal Bijimi Honorable Umar Awal Bijimi tabbas kamar yadda kace an gaya maka bai da mata. Tabbas bai aure ba. Kuma aure ai lokaci ne. To ban katse ka ba. Na. Ka ce babu wannan a dokar ƙasa cewar lallai sai kana da mata za ka dafa wani matakin iko. Na. Haka ne? Haka ne. To amma akwai abubuwan da 'yan siyasa suke yi. Na. Don gyaran siyasar su. Na. Wanda haka baya da alaƙa da dokar ƙasa. Na. Shin yanzu wannan abin da gashi ya fara yawo wanda kila kai ma ka taɓa jin wannan abin kafin ka ji shi a wannan zauren. Gaskiya ne. Hakan ba zai zama wani abu da zai zama ƙalubale gare ku ba ko ya iya taɓa siyasar ku. Idan har 'yan siyasan masu dangula ƙuri'a na aje magana 'yan siyasa yanki suke gabansu ci gaban suke nema ba ruwansu. Shin rayuwar Malam Umaru Honorable Umar ita ce abin kallon su ko aikin da zai masu? Aure da ake magana wannan rayuwar shi ce. Rashin auren shi akwai bai da matan. Ka gane? A bai da matan amma ya ɗumbin alkhairin da 'yan majalisun ba suke da mata 2 mata 3 da 'ya'ya ba su yi rabin shi ba. Kaga kenan rashin auren shi bai da alaƙa da aikin ofis ɗin shi. Kamar da ka faɗa wai barazana ga neman kujerarmu. To albishirinka goro kila kai ma ta faruwa a kanka. Allah ka ɗan yi tunani. Sanda kai auren ka a yanzu da kake da mata a yanzu presently ita ka fara nema? Ba ɗan matan kan shaka tafi ba. Amma neman aure. Fab ɗaya kai ka samu wannan wadda kake da ita ta gidanka? Ci gaba da bayaninka. Ka gane? Ci gaba. Tambayar ka ne ai. Ka nemi wata baka samu ba ko wanda ita kai ka fara neman aure. To gaskiya ita ka samu. Gaskiya kake so in gaya maka? Gaskiya nake so ka gaya maka. Duka ɗauka ne. Da kanta ka fara neman aure. Da kanta na samu. Da kanta ka samu. To kai jarabawa ka mai kyau ce. Ka gane? Kai ka gode ba Allah. Zan gaya maka. Honorable Umar Awal Bijimi ya nemi aure. Allah ne bai yi ba. Matan mutum kabarin shi. Gaskiya ne. Akwai wanda su nemi aure sai an sa rana ma biki ya kusa. Wani ma sai ranar ɗaura auren. Sai ɗaura aure sai abu ya lalace. To kai a tunaninka mutum ya wannan shekarun yana da wannan damar ikon bai nemi aure ba? Ya nema. Gaskiya ne. Ba dan wani private bane na rayuwarmu. Da na kawo shi a nan wurin. Wuraren da ya nemi auren. Magana kuma ta nisa. Yanzu dai kawai a jira lokaci. A jira lokaci. Lokaci zai yi halinsa. Lokaci zai halinsa. Masha Allah. A gurguje. Akwai zantuka da suka yawo. Akan cewar lokacin da kuke yakin neman wannan kujera. Ta Honorable Umar Awal Bijimi. Wanda yake ɗan majalisa ne a yanzu na Giwa ta Yamma. An yi yunkurin kashe ka. Me gaskiyar wannan magana? To fa. Ikon Allah. Ka sa na numfasa na yi shiru. To. Ba zan ce an yi yunkurin kashe ni ba? Ni da labari na siyasa baya da ba za ka ji shi ba. Da ni da mai gidana, Honorable Musa Ibrahim, tabbasa ka ta faru. Ana gobe zaɓe, mun je polling unit namu domin ganin kayan da aka sauke kafin a rarraba su zuwa sauran akwatuna rumfunan zaɓe. To muna sauka lokacin NPDP sun hasala nake gaya maka. Sun hasala. Ba in APC ko da muna tafi da shi na ɗauko jakka. Kuɗi ne a cikin jakkan na gaya maka. Kuɗi ne masu rai. Kuɗin zaɓe. Ka gane?
muna fakawa mun buɗe mota na fito kawai shi ma ya fito kawai sai muka ji ana ce gas nan sun zo sace mana akwatin zaɓe ne kankace mene gariwa sanduna an yi kanmu sai muka ruga muka yi ta gudu kawai sai muka faɗa wani gida. To akwai wani abu alfahari da ya same ni idan an kun samu labarin ɗan gulma ne suna ganin kamar an nemi a mu a kashe mu to ni wata ɗaukaka ta zo min kuma a lokacin saboda na bi wani record a rayuwata. Idan dai na fahimce ka yunkurin kisa da aka yi maka gaskiya ne. A'a an daina gudu an daina sanda bugu na za a buge ni mai gidana. Me ya kai gariyo a maganar duka maganar sara ce maganar da take yawo ta zama gaskiya. To ai wa'anda suke wannan abin ma ka gane su ba 'yan siyasa bane. Baya da alaka da siyasa kenan kuma baya da alaka da wasu jam'iyyun adawa kenan. That mean wasu ne a gefe wanda suka sa kansu ko ko aka dauki hayar su abinda kake so ka ce kenan. A'a ba haka nake nufi ba. Me kake nufi? Su waɗannan za mu ita 'yan adawa ne ka gane amma ba wai 'yan gwagwarmayar siyasa bane. Ai duk wanda ya shigo bangar siyasa ɗan siyasa. To na ban ma haka. Karkashin wa suke? Karkashin 'yan siyasa. 'Yan siyasa. Haka ne? Haka yake. Bari in mayar da kai baya. Lokacin da suka biyo ku. Ka ambaci jakar kuɗi. A bayanka. Ka ce kuɗin siyasa. Kuɗin da za ku sai gurin al'umma kenan? Ko wani kuɗi? Ba kuɗin sayan ƙuri'a ba ne. An mu lokacin Umar Awal Bajimi. Ai ba mu sai ƙuri'a ba. Alkhairin da alkhairin da shi tsohon ciyaman na lokacin Dr. Abubakar Shehu Lawal Giwa dan takarar Giwa da Birnin Gwari rep kenan rep din gobe insha Allah lokacin ai waliyin siyasa ne a lokacin alkhairin Alhaji Habuba inda bai shiga ba a lokacin kuma muna cikin inuwar gidan ka gane a lokacin mu mun san cewa ba haufi ko me muka nema za mu samu kuma din mun samu ka gane wannan kuɗi shine za mu raba ma malaman zaɓe dan ci abinci alkhairi ne namu na 'yan jam'iyya ba wanda gwamnatin tarayya ta ba su. To kaga yanzu ni na gane masu kallo su ma sun gane. Ka gane wannan kuɗin sannan kuma su 'yan motocin su rage na mai domin komawa akwatunan su. Ka ji amfanin wannan kuɗin ba wai za mu sai ƙuri'a ba. To kafin in je maka tambaya ta ƙarshe. Sannan abin da nake so in ƙara gaya maka wannan bi da aka yi mana alkhairin da zama mana. Ka gane da ni ya zama mu a Najeriya a ƙasar nan kowa san jiniya babbar karamawa ce ga ɗan siyasa. Gaskiya ne. Daga gwamnati shugaban ƙasa ake ma jiniya. To ni an mun jiniya a lokacin. Sannan aka fura mu daga gidan aka samu a mota. Jiniya hukunna mana. Wallahi jiniya. Ok yanzu idan 'yan sanda suka yi kame ba sa jiniya? Wannan ita banza ce. Jiniya sunanta jiniya. A'a. Ai wannan karramawa ce. Tunda ba wai na gaya maka ko wai sajan ko wani zo DPO da kanshi yanzu aka buɗe da muka shiga ya fito da mu. Gaskiya ne. To gaskiya ne. Tambaya ta ƙarshe. Menene sa ranku ko fatan ku game da wannan zaɓe da muke fuskanta na shekara ta 2027? Alhamdulillahi fatanmu Ubangiji Allah ya ba jam'iyyar APC nasara, Allah ya ba mu sa'a. Sannan mai girma gwamnan jihar Kaduna distinguished senator Malam Uba Sani, farar gwamna, balaraban gwamna, adalin gwamna, jajirtaccen gwamna, masoyin talakawa, mai kishin talakawan jihar Kaduna, muna mashi fata Ubangiji Allah maimaita mashi Uba Sani sau biyu ne da yardar Allah. Maganar falle ɗaya da take yawo fa. A'a wannan Allah an ce suna ɗaga falle. Wannan fallen za mu sa almakashi sai mu raba shi ya zama falle. Falle biyu a falle sun daga za mu sa almakashi mu yanka. Falle biyu. Falle biyu ce. Masha Allah. Masu kallo da kuma sauraron mu nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Honorable Abubakar Sodangi. Da fatan kun nishadantu, kun ilmantu kuma kun amfana da wannan tattaunawa tamu.
Ku ci gaba da bibiyar Wizclaff Talk Show domin samun shirye-shiryenmu.